Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan channel namu mai albarka, barkanmu da wuni, da fatan kowa da kowa ya wuni lafiya. To yan uwa, wannan sirrin da zan bamu insha Allahu in dai ka rike shi, to mutum idan ya sa ka a gaba garanti a mafarki za ka ringa ganin shi. Kwarai kuwa wannan ba ƙaramin sirri ba ne, kuma sirri ne mai sauƙi. Take insha Allahu za ka yi aiki, amma sai za a kwanta ake yin shi. To yan uwa, wannan gida namu mai albarka muna kawo fa'idoji masu mahimmanci. Saboda haka kar a barka a baya, ka taɓa mana subscribing, sai ka danna alamar ƙararrawa wanda in dai na ɗaura to insha Allahu za ka samu har inda kake. Za ka ji kana buɗe data wayarka za ta yi ƙararrawa, insha Allahu za ka samu saƙo, sai dai kawai ka buɗe. To sannan ina sanarwa ta biyu, masu koyar Ramli, tunda gidan ya ƙunshi haka, muna sai da littattafan shi na Hausa kuma mai sauƙi mako wanda za ka yi sauƙin koya. Sannan bayan haka akwai group da muka buɗe, ko da mutum bai taɓa iya wannan Ramli ba, bai taɓa koya ba, in dai ya yi niyya to kawai ya mun magana ta wannan number ta kan screen ɗin insha Allahu. Ita ce 08109988689. to shi wannan sirri yadda za ka yi shi, za ka rubuta falaki da nasi wake-wake. Idan muka ce wake-wake muna nufin 3 da 'ya'ya da wasali, 3 ba 'ya'ya ba wasali, 3 kuma da 'ya'ya ba wasali. Ina fata an fahimta. Ƙafa 9 za ka rubuta 3. In ka rubuta 3 farko sai ka wasalce su, 3 na biyu sai ka bar su a yadda ka yi su da 'ya'yansu, 3 na ƙarshe kuma kar ka ɗiga komai, sungul za ka yi, ka ba wasali ba ɗigo ko ɗaya, sai ka wanke rubutunka. Sai za ka iya yi tun da rana, ka bar shi, ka wanke ka bar shi, ko kuma ka bar shi a jikin Allah. Sai za ka kwanta, sai ka samu garwashi, ka sa ruwan fartanya a ciki. Wasu za su ce ba su san ruwan fartanya ba, ƙarfe nake nufi, irin ƙarfen jikin fartanya. Akwai wani abu da ake noma da shi, ko magirbi ko gatari, duka ɗaya ne. Wannan ƙarfen ka sa shi a wuta ya ja malam, ka ciro shi ka sa shi a cikin rubutun ya yi cu ɗin nan, sai ka cire. To kun san rubutun da zafin shi za ka gan shi, to sai ka ɗauka da ɗumi-ɗumin shi. Za ka iya ɗan bar shi ya huce in ba za ka iya sha ba, amma kai ya huce duka, da ɗumi-ɗumin shi ka ɗauka ka sha. Wallahi malam wannan mujarrabin ne, na yi da kaina kuma na yi wa mutane sun gani. Ni na yi da kaina. To kun ga wannan ba abin da ya wuce wannan. To gaskiya kar a yi wasa da wannan sirrin, ba ƙaramin sirri ba ne. Sai a yi mana liking ɗin bidiyon domin mu tabbatar da cewa lallai wannan sirri ya burge ku. Kar a manta mana da subscribing. Ƙaramin ɗalibinku Suleiman daga nan garin Mubi. Assalamu alaikum.